To masha Allah kai mai kallo na zan so ka tsaya mu saurari wannan bidiyo na da muhimmanci ni da kai mai kallo kuma alfarma da nake nema idan ka kalli wannan bidiyon na ko in ce idan bidiyon nan ya zo screen ɗin ka Allah ka taimaka kai mi follow nashi zuwa gaba kai share nashi domin wani mai kula bana ga dai bidiyon kada za ni cika ku da surutu Allah ya kake jin an kira sallah ya kake jin kankan kana cikin ibadar Allah sai ya zama kana tsananin son ibadar fiye da komai kana tsananin son wanda ake bautawa fiye da kowa sannan in ka shiga ibadar to ba a son girman kai za ka kaskantar da kanka ka takwarkwashe gare shi don haka za ka ga a wajen ibadar Allah duk wata gaba ta ka wadda ta isa ko to sai an mai da ita ba komai ba goshi shine wuri mafi daraja da dan adam ke ji da shi sannan sai waɗannan gaɓoɓin sujudai ka dube su da kyau hanci tafukan hannaye gwiwoyi sai a ce zubar da su a ƙasa gawa ga wanda ya halicce ka kowaye kai in ka tafi aikin hajji sai a ce sai ka yi aski ko da da baka yin aski kowaye kai ko micron x ne kai kowaye kai sai ka yi aski sai a ce maka askin da ya fi kowanne kuma shine kai todai ka kwalkwale ka kowaye kai sai a ce sai ka cire suturar jikinka tik ka daura zani kuma akwai inda sai ka yi gudu akwai inda sai ka yi jifa duk waɗannan dan a nuna maka me a nuna maka gaya wajen kai ba kowa ba ne ina fata an gane Allahu akbar saboda haka malam yake cewa ita wannan ibada tana da ƙwauruka guda biyu waɗanda in ba su ba ta da wasu abubuwan tsayawa shine tsananin soyayya da tsananin kaskantuwa haza tamamul ubudiyya wannan shine cikar ibada wa tafawutu manazilul khalqi fiha bi hasbi tafawutihim fi hadain al aslayn to kaji ga amsar kuma maganar ɗazu idan yanzu ni na ce ni bawa ne haka maganar take to annabi muhammadu ma bawa ne haka maganar take to sai ka ji abin yayi maka gingirin yanzu ina cewa daidai nake da annabi muhammadu kenan a'a sai malam ya ce ai inda bayi suke shan bamban shine wajen fifikon da ake samu da gwargwadon waɗannan ƙa'idojin ibada guda biyu yanzu annabi ya fi kowa son Allah annabi ya fi kowa kaskantuwa a wurin Allah to don haka annabi ya fi kowa ibada to da gwargwadon son ka ga Allah da gwargwadon kaskantuwarka ga Allah to da gwargwadon irin yadda bautarka take kaji inda ake samu haka aggregate din yake kenan ma'ana in an zo lissafin yaya ne asalin kake son Allah kana son Allah 100% kana kaskantuwa ga Allah 100% to ka kai ghayatul ubudiyya amma kana son Allah 1%,